Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Zan yi magana kaɗan akan maganganun da suka taso akan ga mace da ta yi magana da BBC suna yin magana cewa ta walaƙanta 'yan Nijar, ta ci mutuncin 'yan Nijar saboda ta ce da ta je Dubai gwara ta je Nijar ko ta gara kuma. Gaskiya fi sabilillahi ni ɗan Nijar ne, haifaffen Nijar, kuma na san Najeriya da mutanen Najeriya kamar yadda na san mutanen Nijar daidai gwargwado. Amma gaskiya mutane wani bi kafafen yaɗa labarai na zamani yanzu musamman ma mutanen YouTube da su Facebook da sauransu, gaskiya suna zuzuta abu wanda bai kai a zuzuta shi ba. A yi ta kambama abun da bai kai bai kawo ba. Maganar da ta yi magana ce dunƙulalliya, ba ta fayyace cewa ta raina Nijar ne, kuma magana ce wadda za ta iya nuna cewa ma tana girmama Nijar, tana jin daɗin Nijar. Amma mutane sai su ɗauki abun a kafafen yaɗa labarai suna juya magana su ce kaza 'yan Najeriya sun raina 'yan Nijar. Haka nan ne mana. Akwai mutanen banza a Najeriya wanda suke walaƙanta 'yan Nijar, sawa'un ta magana ko kuma ta comment ko kuma ta kafafen yaɗa labarai. Mutanen banza kuma ko'ina akwai su, mu ma a Nijar muna da su. Akwai mutanen Najeriya da yawa da suke cutar da mutanen Nijar. Akwai kuma mutanen Nijar da yawa da suke cutar da 'yan Najeriya. Amma soyayya da danƙon zumuncin da yake tsakaninmu da Najeriya ya fi wa'annan mutanen banza, wannan tsallake su ake yi. Sawa'an ita tana daga cikin na ƙwaran ko kuma waɗanda ba na ƙwarai ba, wannan ba shi ba ne maudu'ina ne. Ni dai abin da na san da shi shine zumunci da soyayya da alaƙar da take tsakanin Najeriya da Nijar, wannan ta fi ƙarfin mutane su rika kula wa'annan abubuwan da ba su taka kara suka karya ba. Sabida an kai mutum iya abin da ka ji kawai kake son ka zuzuta shi. Mutane ba su faɗin abu mai kyau, abun da baya da kyau shine kullum ake yayatawa. Yanzu haka inda yaba Nijar ne ta yi da ko ba za ka ji ta ba, kuma ba za ka ji kowa ba. Yanzu inda ta yi magana ko awa guda ta yi tana yaba Nijar misali da halayen Nijar na ƙwarai, to babu wanda zai ɗauko zancen ta ma ya jinjina mata. Amma da aka ji kalma ɗaya wadda take da harshen damo, tana yawa ma girmama Nijar kin take, dan dai ba a fayyace abin da take nufi ba saboda ƙarancin lokaci da kuma sharri irin na kafafen yaɗa labarai. Ana son a ɗauko wuri dai mai sarƙaƙƙiya wanda mutane za su saurara ko kuma wanda zai ɗauki hankalin mutane kawai. Amma gaskiya wannan magana ba ta ma kai a kula ta ba. A kafafen yaɗa labarai muna shiga su Facebook da su YouTube da sauransu. Muna ganin comment wanda mutane suke yi, muna ganin su. Wannan shi ne abin da zan gaya muku. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.